sarki yace mimma khati'atihim saboda yawan zunuban su ne mala yace ma din nan ta biyu sila an gane ko da haka mimma khati'atihim ay min ajali khati'atihim to sannan mala yace bil hamzi an karanta mimma khati'atihim da al hamza cikin khati'atihim wa fi qira'a wa ta qira'ar babu al hamza mimma khatayahum da khati'atihim da khatayahum dukkanin su jam'i ne na khati'atu shine laifi akan ce khati'a ana nufin karamin laifi akan ce khati'a ana nufin babban laifi an gane ko to da ka kalmar khati'a anan ma'anarta shine babban laifi domin Allah baya halakar da mutane da karamin laifi to da ka sai ya nuna cewa khati'a anan babban laifi ake nufi kamar yadda kuma za mu ji a gaba annabi Nuhu yana tabbatar musu da haka to da haka dai ubangiji ya ce min ma qati'atihim ughriqu fa udkhilu nara sakamakon miyagun laifuffukan su ne da manya-manyan zunuban su ne ughriqu aka dilmiyar da su a cikin ruwa bi tufana ta hanyar tufana fa udkhilu kuma aka shigar da su naran wuta kalmar fa udkhilu aka shigar da su wasu malaman suka ce ana nufin za a shigar da su domin shiga wuta ai sai ranar tashin alkiyama ko annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab daka ranar tashin alkiyama za a shigar da su wuta to amma Allah ya kawo abin da siga ta fi'ili madu an riga an yi an gama li bayani tahaqquqi ruqu'ihi dan ya nuna maka ba makawa abin zai faru mun sha faɗa duk wani abu da ya shafi sha'anin tashin alkiyama Allah yakan ce an yi saboda kamar an yi ne lokaci kawai ake jira to da haka nan an kawo kalmar udkhilu fi imadi abin nufi sayyidu da sannu za a shigar da su naran wuta bayan an tashi alkiyama waɗansu malaman suka ce an shigar da su ɗin domin yanzu a cikin kaburburan su wuta tana kona su to sannan kuma ranar tashin alkiyama za a shigar da su babban wuta ɗin sai dai bambancin shine a cikin kabari hucin wutar ake feso musu to amma in an tashi alkiyama kuma shigar da gangar jikinsu gaba ɗaya za a yi cikin wuta an gane ko to haka waɗansu malaman tafsiri suka faɗa malai ce uqibu biha an musu uquba da wutan ne aqibal idraqi bayan an dilmiyar da su ta talma'i a karkashin ruwa ma'ana an dilmiyar da su cikin ruwa bayan saukar tufana to sannan kuma wuta ta biyo baya Allah ya tsare mu al-imam ibn kasir yake cewa wa quri'a khatayahum an karanta mimma khatayahum a madadin mimma khatiyatihim ay min kasrati dhunubihim wa utuhihim wa israrihim ala kufrihim saboda yawan zunuban su ne da ketare iyakarsu da dogewar su akan kafircin su da kuma sabawar su wa mukhalafatihim rusulahum da sabawar su ga manzannin su wannan fa shi ya ja musu ubriqu aka dilmiyar da su da ruwa ma'ana aka kashe su a cikin ruwa fa udkhilu naran kuma aka shigar da su wuta ay nuqilu min tayyaril bihari ibnu kasir yace ana nufin an dauke su daga toro kogi ila hararatin nari zuwa ga tsananin zafi na wuta ubangiji yake falam yajidu lahum min dunillahi ansaran falam yajidu da dai ba za su samu ba lahum a gare su ansaran waɗansu mataimaka min dunillahi koma bayan Allah ma'ana ba wanda ya isa ya taimake su daga wannan azaba da ubangiji subhanahu wata'ala zai musu domin ceton masu ceto ba zai musu amfani ba dan sun mutu suna kafirai fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in ceton masu ceto ba zai amfane su ba an gane ko su da kansu za su ce wa malana min shafi'i wala sadiqin hamim ba mu da wani mai ceto ba mu da wani masoyi ko aboki mai nuna kauna da soyayya wanda zai amfanar da mu wannan yana nuna maka hadarin ka mutu da kafirci hadarin ka mutu kana saba wa annabanka
idan Allah ya saka azaba ba wani wanda zai iya ceton ka, duk da akwai masu ceton, amma ceton mai ceton ba zai maka amfani ba, domin Allah da yake a za a yi ceto akwai irin wanda za a ceta, ba kowane karabuti ake ceta ba. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan, mu san girman saba wa Allah ta hanyar aikata manyan zunubai, da kuma girman saba wa Allah ta hanyar shirka, da girman saba wa Allah ta hanyar bid'a. Yana sa ceton mai ceto ba zai amfani mutum ba, Allah ya tsare mu. Da haka Allah ya ce falam yajidu lahum min dunillahi ansaran, malauci ai ghayruhu, abin nufi babu wani koma bayan Allah na wani mai taimako da zai yi taimakon su, yamna'una anhum al'azaba, wanda zai hana ai musu azaba. malauci thumma zakara addu'a alaihim, sai kuma Allah ya ambata mana mummunan addu'a da annabi Nuhu ya yi musu, ba da zikri sababihi min khati'atihim al-mustamirra, bayan fadar dalilin da yasa akai addu'ar, wanda shine miyagun laifukan su waɗanda suka ci gaba da aikatawa ba su daina ba. Ana ta kai sai da annabin su Nuhu alaihi salam ya fusata ya musu bakar addu'a, wanda wannan bakar addu'ar ita ce ta ci su. An gane ko Allah yake fa da rabbahu anni maghlubun fantasir. Nuhu ya roki Allah cewa ya ubangiji mutane na sun karyata ni ka taimake ni. Shine wa qala Nuhu, sai annabi Nuhu yace rabbi ya ubangiji la tazar ala al-ardi, kada ka bari a bayan ƙasa dayyaran ma'abucin zaman gida min al-kafirin, daga cikin kafirai, ma'ana karka ba ko daya kai musu kisan ƙari dangi. Kalmar dayyar mala yace ai nazila dari, abin nufi mai zaman gida, kowane ne ma na kafirai kada Allah ka bari, ko namiji ko mace ko yaro ko babba. Wal ma'ana ahadan, abin nufi kada Allah ya bar ko ɗaya daga cikin su. Al-Imam Ibn Kathir yace kalmar bayyar, Imam Bahad yace wahidan, ana nufin ɗaya daga cikin mazauna gida, ko ma waye kada Allah ya bari. Wa qala Suddi, Imam Suddi yace ad-dayyaru allazi yaskunu ad-dara, idan aka ce dayyar ana nufin mai zama a gida, to take ko sai Allah ya amsa masa. Fastajaba Allah lahu, sai Allah ya amsa masa, fa ahlaka jami'a man ala wajhi al-ardi min al-kafirin, Allah ya halakar da duk wanda suke ban kasa na daga cikin kafirai wanda suke a wannan lokaci. Hatta walada Nuhin, har dan annabi Nuhu shi ma sai da aka kashe shi, aka halakar da shi tare da kafirai. Lisulbihi, kuma ɗansa na tsatsansa, allazi itazala an abihi, wanda ya janye jiki ya bar babansa a lokacin da yake cewa ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, qala la a'sima al-yawma min amri llahi illa man rahim, wa fahala bainahuma al-mawj fa kana min al-mughraq. Annabi Nuhu yana rarrashin sa, yana kai dana zo mu hau wannan jirgin ruwa, kada ka zama tare da kafirai waɗanda Allah zai halakar a yau. Ƙala sai shi kaɗan ya ce da annabi Nuhu, mahaifinsa kenan, sa'awi ila zabarin ya asimu ni min almani, zan je in jingina da wani dutse in fake a jikinsa, zai tsare ni daga saukar ruwa. Ƙala sai mahaifin Nuhu ya ce da shi, la asima li yawma min amrillah, yau fa ba wanda zai tsira daga al'amarin Allah. Al'amarin Allah anan ana nufin ruwan tufana, illa man rahim, sai wanda Allah ya ji kai ta hanyar kimsa masa shari'a wacce ita ce sababin tsiransa, da shi kuma dan baya cikin waɗannan. Da shi ne Allah yake fa hala bainahum al-mawj, suna tsaka da maganar ma ko gamawa ba a yi ba, sai igiyar ruwa ta shiga tsakanin su ta raba, ta tafi da dan, shi kuma Nuhu yana kallo. Fa kana min al-mughraqin, dan haka dan yana cikin waɗanda Allah madaukakin sarki ya dulmiyar a cikin ruwan tufana, yana cikin kogori ko fa udkhilu nara. Kaga wannan yana nuna mana dangantakar mai dangantaka ba ta amfana sa in bai ba Allah ba.